kadan mu subscribe dan samun shirye-shiryen mu cikin sauki. Channel Victory Hausa TV tasha ce wanda ke kawo muku al'amurori na yau da kullun wanda ya shafi rayuwar Bahaushe gaskiya tsagwaranta. Manufar mu shine haƙidar mu. Za mu jajirce don kawo muku abubuwa na gaskiya da kuma watsar da na ƙarya. Za mu tsaya tsayin daka wajen zakulo muku abubuwan da suka kasance su ne na zahiri ba na batili ba. Duk wani abin da ya shafi batanci ko kuma cin mutunci, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo gaskiya a kan lamarin. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Victory Hausa. Wanda ni Malam Nasarau nake gabatarwa. Ku kasance da mu.